Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallo da fatan kun yi sallah lafiya. To alhamdulillah. A yau dai na kawo muku wata sabuwar fassarar Indiya mai suna sojan yaƙi, wanda Algaita Dub Studio sun kai mana fassara. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so ku taimaka min ku yi min liking, kuma waɗanda ba su yi subscribing ba su ɗan taimaka mana su yi mana subscribe. Kuma ga kamata ku kunna ƙararrawa saboda a sanar da ku yayin da muka uploading sababbin bidiyoyi. Mun gode. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan kuna son ku kalli ko ku yi downloading fim ɗin ga ko ku sauke ta cikin wayar ɗinku, sai ku danna nan haka. Sai kuma ga wata link nan ƙasa wanda wani arrow ke pointing, sai a danna. Yawwa. To ga shi nan, ga komai game da fim ɗin. Sai ku zo nan ƙasa, nan za ku ga inda an ka rubuta mai download, sai ku danna download ɗin. To zai gwada muku ku sa password. To password ɗin sai ku danna nan haka, sai ku mai da zuwa lambobi. Sai ku sa 3 2 7 0. Kuna sa 3 2 7 0 sai ku danna OK. Yawa, zai buɗe, zai kai ku inda za ku kalla fim ɗin. In kuna son ku kalli fim ɗin sai ku danna nan hoton ga. In kuma kuna son ku soke zuwa cikin wayoyinku sai ku danna alamar download da ke sama. Kuna dannawa zai nuno muku haka, sai ku danna download anyway nan. To kuna ganin zai yi saving, sai ku danna download. Kuna danna download zai fara downloading. Amma saboda bana so in da ita cikin waya ɗina, kuma bana so in yi ɓarnar data, zan danna cancel. Bari mu koma can YouTube. Da fatan dai kun gane yadda za ku yi downloading ɗin fim ɗin ga, kuma ga ku manta ku yi mana subscribe kuma ku kunna ƙararrawa saboda a sanar da ku yayin da muka uploading sababbin bidiyoyi. Mun gode.